Yawwa assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan YouTube channel tamu mai suna Arewa Crypto Business. Idan wannan shine farkon zuwanka, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like domin sanar da kai sababbin videos namu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allahu zan muku bidiyo game da yadda mutum ga waɗanda suke so su yi testnet na Satoshi su haɗa wallet nasu da MetaMask. Na riga da na yi bidiyo akan yadda ake buɗe wallet na MetaMask. Za ku iya zuwa a YouTube namu ku kalla bidiyon insha Allahu. To da farko mutum zai buɗe MetaMask nashi. Yawwa bayan ka shigo za ka jira ta yi loading ta buɗe maka. Yawwa bayan ta buɗe za ka ganta kamar haka. Za ka danna a daidai wajen wayancan layukan inda na sa wannan arrow. Bayan ka taɓa zai nuno ma option kamar haka, sai ka danna setting. Bayan ka danna setting zai kawo ka wuri kamar haka, sai ka danna networks. Bayan ka danna zai kawo ka anan, sai ka danna add network. Bayan ya kawo ka anan sai ka danna custom networks. Bayan ya kawo ka nan, to yanzu bari mu cike ku ga yanda ake cikewa. Yawwa na farko za ka rubuta Satoshi chain testnet. Na biyu kuma zan kwafo link URL kenan, gashi nan zan kwafo shi sai na yi pasting nashi. Yawwa na uku kuma ID za ka rubuta 1115, symbol kuma za ka rubuta ko. Sai kuma block explorer URL, shi ma link ne na kwafo shi ma zan yi pasting nashi. Yawwa sai ka danna add ɗin nan, gashi wannan add ɗin sai ka danna shi. Yawwa gashi nan mun danna. Yawwa kamar yadda kuka gani ga nan, you have switched to Satoshi chain testnet. Yawwa sai ka danna go it. Yawwa kamar yadda kuke gani gashi nan ya riga da ya hau. Yawwa su kuma waɗannan abubuwan da ake buƙata in Allah so zan saka muku su a video description namu ko kuma a comment section, sai ku je ku kwafa ku yi amfani da su, ko kuma zan ƙara saka su a Telegram ga waɗanda suke cikin Telegram group namu. Zan sa a cikin Telegram group sai su je su kwafa, saboda ina tunanin a description na bidiyo link ɗin bara ya kwafu ba. To zan saka a group Telegram, amma zan aje a description ɗin na bidiyo da comment, saboda mutum zai iya rubutawa da kanshi ba dole sai ya yi kwafi ba. In Allah ya so ku tarbe mu a bidiyo na gaba, zan yi bayanin yadda ake yin testing na Satoshi in Allah ya so. Kar ku manta ku danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma ku yi share zuwa ga 'yan uwa da abokai domin su ma su amfana. Mun gode.